A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda muka alƙawarta wa jama'a a cikin ikon Allah yau ga da babban bako Salihu Muhammad Harbo wanda za ku ji daga bakin sa insha Allah. Kamar yadda muke ta alƙawari cewa za mu fara wannan abu cikin izinin Allah ga wannan abu shine na farko. Saboda haka muna neman afuwar a gun jama'a cewa su mana haƙuri za su ga abubuwa ba perfect ba, ma'ana ba yadda ya kamata ba. Dole sai hankali insha Allah za a goge. So amma Allah dan dai ana yau da gobe za a samu a goge insha Allah. Da farko dai za mu so ka gabatarwa da masu kallo wanda suke kallon Real Kamis Talk Show. Muna so ka gabatar musu da sunanka kai tsaye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aminu wa alaikum Mai assalam. magana shine Salihu Muhammad Harba Sabo. Masha Allah. Malam Salihu Muhammad Sabo mu ƙara kai gaisa. Assalamu alaikum. Barka da shigowa a Real Kamis Talk Show. Muna Barka, godiya barka. sosai da amsa gayyata. Allah ubangiji ya saka da alkhairi. Masha Allah, Malam Salihu Muhammad kamar yadda ka gabatar da kanka. So za mu san cewa waye Salihu Muhammad ma a takaice. Alhamdulillah. Salihu Muhammad shine ɗan garin Harba Sabuwa, Jahun Local Government Jigawa State. Na yi primary na a Harba Sabuwa, Junior Secondary School ma Harba Sabuwa, sannan Secondary School ma na yi ta Harba Sabuwa. Daga Alhamdulillah. bisani kuma na tafi karatun higher institution a Ringin. Masha Wanda na Allah. yi a Jigawa State College of Jigawa State, Education. Legal Masha Study Ringin ba. Masha Allah. Wanda ai tare muka yi da kai. Kusan duk wannan tare muke ba sai Alhamdulillah. amin ya sha Allah. State Masha Allah. So za mu san menene ya ji hankalinka har ka shiga wannan sauga ta media da rubuce-rubuce da kuma yaɗa labarai. Gaskiya abin da ya sa na shiga wannan harka ta rubuce-rubuce ko in ce yaɗa labarai ta kafar sada zumunta especially harkar media ta siyasa shine wato ka san yankinmu da halin da muke ciki da irin kuma abubuwan da muke fuskanta. Nake ganin ba ta yanda za ka faɗa duniya wani hali kuke ciki in ba ta harkar media ba. Definitely. Sannan kuma harkar siyasa da kake ganinta babu wata harka da take mai power yanzu wanda za ka iya canja environment naka in ba ta Gaskiya harkar siyasa ba. gaskiya ne. Kuma this our very time shine ko in ce this is our very age shi ya kamata a ce mun Ɗauki hanyar yi. ɗauki hanyar siyasa domin mu san siyasa tun mun fi Gaskiya ne. ballantana a ce wai ko sai za mu shige ta ne daga baya. Gaskiya ne. Ka fahimta abin da nake nufi? Gaskiya ne. Saboda in ba ta harkar siyasa ba kuma in baka san ta ba duk lokacin da ka ce za ka shiga daga baya sai Za ka sha wahala matuƙa sai ta ba da kai gaskiya ne sosai. kamar mutane ne wanda suke soyayya za ka ga in mutum bai ba da soyayya za ka ta ba shi wahala daga baya. Gaskiya ne. Wallahi shi Gaskiya. ne. Wannan ai sai ce da ni kake. Ba ka To masha Allah, masha Allah. Kamar dai da kuke ji daga bakin ɗan uwanmu ɗan gwagwarmaya ɗan media dalilin da ya sa kenan yake ya shiga saugar media kuma yake jajircewa a kai. Duk da na san ba kai ba wai ganin idonka ba maganar gaskiya mutane da yawa wallahi sun yabe ka sosai domin akwai wani abu da ka ɗauko kwanaki wanda ba a nan ba a Kaduna wallahi tallahi na ji ana yaban wannan abu. Gaskiya ne. Mutuƙa ni na kai na matsayin na matashi na ji daɗi sosai Gaskiya ganin ne. yadda wani ɗan uwa na matashi yake yunƙurin yin wani abu wadda cewa kuma fa abin da mutanen ba sa ganewa shine cewa wannan abu fa wallahi iya zuwa inda ba sa tsammani. tabbas Domin akwai wani abu da ya faru last August wanda ya tabbatar da cewa manya suna gani. Kuma kwanan nan wani abu ya faru a Kano da na tabbatar cewa kenan ashe su ma suna gani. suna gani ai haka media ai yanzu ai Sosai kuwa is tana so yaduwa expand cikin wallahi in dai so kake ka dai ka sako gaskiya mafi ne. sauki wallahi sai dai saugar Haka media ne kamar wallahi. yadda aka bukata. To alhamdulillah Malam Salihu Muhammad ko daga fara midiyar ka zuwa yau ka fuskanci wani kalubale wanda ya sa kake jin ka haƙura ko ka ci gaba irin dai kalubale wani irin kalubale ka fuskanta a cikin To wannan sabon. alhamdulillah na fuskanci kalubale da dama sai dai major kalubalen da na fuskanta shine na rashin fahimta. Mutane ba su Daga san jama'a. yawwa ba su fahimci me yasa ma ka shiga harkar media ko kuma me yasa kake yin ta. Ka fahimta? Wani sai tunanin kamar cewa kana media ne saboda wai ka ɗan samu kuɗi ko wani abu wanda kuma ni duk wanda ya sani ya san cewa mutum ne mai neman na kansa. Saboda ina aikin gwamnati alhamdulillah kuma sannan ina da sana'a. Kuma bacin sana'ata da nake tunda ni ne CEO na A1 Restaurant and Tea Village Harba Sabuwa sannan kuma kaga bacin nan ina harkar takalmi. In za ka iya haɗuwa da ni a kasuwa wasu sai suna ganin sai mu ga mutum ya zuba min ido. Kai yanzu kamar in ce to ni ne dai wanda kake tunani kake kallo a media ba wani ba. Sai mutum yana gani zaka wani ya za a ce wani kamar kai kana yawo da kaya a hannunka kana kiri kana to ni ba abin da ya dame ni neman na kai ne ba wani abu ba. To alhamdulillah wannan shine. Masha Allah. Idan na fahimci ka
ƙalubalen da ka fuskanta ne na rashin fahimtar mutane. Yawwa ba Kuma su san gaskiya menene dalilin ni da yasa kaina kake ba. ina fuskantar still now ina fuskantar irin wannan ƙalubalen ba. Gaskiya ne wannan. Wallahi akwai wanda ya zo guna kawai in ba shi kuɗi kawai. Ai yaron ɗan siyasa ne ko ɗan siyasa ne ya to kawai shi har wallahi jiya akwai wanda ya tambaye in ba shi kasansa. ai haka ne, to haka zaka ta fama da mutane. Wannan ƙalubale sosai ko na ta fama. Wallahi. So duk da ƙarancin lokaci da muke da shi kuma cewa wannan abu shi ne kusan karo na farko da za mu yi ka a koda yaushe domin dawowa cikin wannan guri na Real Khalis Talk Show. Amma duk da haka yanzu abin da muna kallon yanayin lokaci ne. So za mu kusan tambaya ta ukun ƙarshe wacce daga ita sauran ƙwara biyu ne insha Allah. Wanda buri kake son cimmawa yanzu wannan abin kake da shi wanda kake ganin cewa ta silar wannan midiyar wannan abin zai ciwu. To alhamdulillah ina da burika da dama, amma babban burina shine in ga al'ummata, yankina ya ci gaba. A ce ana damawa da yankina da al'ummata su fita daga halin wayyo da ake ta fama da shi, saboda ka san duk mutum ɗan adam in dai kana da hankali kuma kana da kishi, abin da zai fara zuwa a kanka, to wai kai wace irin gudunmawa za ka ba wa al'ummarka ko kuma yankinka domin ka samar musu da ci gaba ko kuma wani abu da zai fitar daga su daga cikin wani hali na raɗaɗi da suke ciki. Ka fahimta? Ana mantawa da mu sosai kuma gaskiya wannan abin so to wannan gaskiya shi ne. Shine abin da zai in Allah ya taimako da irin wannan wallahi da irin wannan mutane suna ɗauka kamar wasa wallahi abin zai zama gaske wata rana sai ci gaba mutane da yawa. Bari mu ba misali da ɗan takarar ɗan majalisa na ciyawa na yanzu na dutse amsori birnin kudu amsori dutse dokoki. Wallahi abokin mu ne na sani na gani waɗannan midiya ne na ga maka wani abu kamar kai ne iya ɗan kasuwanci zai midiya amma yau shi ne a matsayin ɗan takara. Gaskiya ne. Idan duk da haka waɗannan abubuwan suke fara. Ba muna fata wata ran ka kasance kai ma ma ko ba kai ganin ba dai mu muka yi supporting aka ce an samu gyara. Ka gane to shi ne mu abin da muke fata ba wai lallai sai ni na yi wani mukami ko wani abu ba. Amma dai a ce an samu gyara an samu sauyi idan aka ga matsala ko sanarwa mahukunta domin a gyara. Ka fahimta? To ni ba su ni ba Amin ya hayyu ya qayyum. Muna ganin kana yawan rubuce-rubuce abin da ya shafi harko. Ma'ana na san cewa harka ce dai ita ce yake amma dai kana yawan rubuce-rubuce akan harko, al'adu, siyasa har ma da abin da ya shafi addini. So me ya ja hankalinka kake ganin ka fara yin wannan abubuwan gaba? Yawwa ka san babban dalili ni na faɗa ma komai zan yi in kan sa al'ummata da yankina a farko. Dalilin da ya sa ina son in kai Harɓa wani mataki ba wai mataki irin na ƙaramar hukuma ba. Kaman bari in baka misali, yanzu kaman duk inda ka ji an ce maka Fantami